mu ta shafinmu na sashen Hausa na BBC kai tsaye daga nan jihar Kano, ni Khalifa Shehu Dokaji nake na daidai nan unguwar Kawaji wajen makarantar Nobel Kids Comprehensive College, wadda take makaranta ce wacce malamin nan da ake zargi da hannu a kisan Hanifa Abubakar, wacce ita ce makarantarsa ta biyu da yake da ita, wacce take nan unguwar Kawaji Dakata. Kamar yadda kuke gani a cikin daren jiya, rahotanni suka fito cewa wasu matasa da ba a san ko suwaye ba, kamar da rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta faɗa cewa sun an sa wannan makaranta tasa wuta, wacce kuma bayan an saka mata gota, amma babu wanda ya samu rauni ko wanda ya rasu, kuma sannan babu wanda aka iya kamawa. To kamar yadda kuke gani gabaki ɗaya saman wannan makaranta a kone yake, babu komai, gashi nan, wadda da taimakon rundunar 'yan sanda ta jihar Kano da kuma al'ummar wannan mazauna na unguwa aka yi nasara aka kashe wannan wuta. Kamar yadda na ƙasar, amma da alamu babu kusan abin da ya same shi, sai dai kawai 'yan gilasai da aka fasa, wadda kuma a rufe take da kwado, babu damar wani ya shiga cikinta, wanda kuma tun dama ranar da aka ce an yi kaman, jama'a suka yi ta nuna damuwarsu da bacin ransu kan yadda suke ganin cewa ya kamata a ce an ɗauki mataki a kai, sai dai rundunar 'yan sandan dai ita ce ta yi ƙoƙari ta hana mutane shiga, wadda kuma kamar kuke gani ga su nan, don matasan ana zargin waɗanda suke fushi ne ko da gangana da abin da ya sami ita Hanifa. Kuke gani ga jama'a nan, kowa yana zuwa, in ya zo wucewa na tsayawa yana gani don ya ga abin da yake akwai, wasu kusa wasu kuma daga nesa, wanda zan yi kokari yanzu in sami wasu daga cikin mazauna wannan unguwa domin mu ji ta bakinsu dangane da yadda abin ya kasance. Wasu daga cikinsu dai daga bayanai da na tattara na cewa lamarin ya faru ne a tsakar daren jiya, wacce kuma suna cewa an dan samu kwai bambancin lokacin da lamarin ya faru. To ga wani ban Allah, malam zan son jiya sunanka? Sunana Kamal Ishaq Musa. To kamar ya aka wani abu ya faru? To wannan abu dai cikin dare, irin kamar karfe 1 zuwa 2 dare, aka samu wasu da ba san ko suwaye ba suka zo suka kone gurin nan. To kamar ya aka ta kashe wutar? Mutanen unguwa ne dai suka fito suka kashe, sakamakon 'yan kwana-kwana da ba su samu sun zo ba, sai mutanen unguwa su ne suka zo suka kashe. To kai da kai aka kashe wutar? A'a, ni bana gurin, lokacin ma ni nayi bacci. To ga wani shi ma da yake, malam zan son ja sunanka? Sunana Yasir Abdullahi. To kai malam Yasir, yanayin kana da masaniya abin da ya faru? Kamar dai karfe 1:30 zuwa karfe 2, wasu wanda ba a sani ba suka zo suka cinna wannan makaranta mai suna Nobel Kids wuta. Sannan kuma aka yi kokarin kiran 'yan kwana-kwana ba su samu dama sun zo ba, sai mutanen unguwa ne suka zo suka taimaka, suka kokarta suka kashe wuta. To sanda da aka ce akwai waɗanda suka yi yunkurin za su yi 'yan sanda da akwai su a nan wajen, shin janye su aka yi tashi suka yi jiya ba su zauna ba ne koya? Gaskiya saboda sun dan kwana biyu a gurin ne, kuma sun dan gaji, shi yasa aka samu matsala ma ranar jiyan kenan suka ja baya daga gurin, ko suka tafi wani gurin ne ko patrol ne, tun da cikin dare ne. To su kuma dama matasan nan waɗanda ba sani ba, su dama burin su dama kawai su gone makarantar, su suke su dan samu dama shi yasa. To ga wani shi ma, malam zan son ja sunanka? Sunana Aminu Muhammad Jaji. To kai da kai aka kashe gobarar? A gaskiya ba da ni aka kashe ba, amma dai gaskiya cikin dare aka kashe wutan nan wurin karfe 1 zuwa karfe 2, saboda don mun ji dai motsin mutane dai, amma gaskiya mu dai ba mu samu dama fitowa ba. Tsoro kake ji ko me? To ba wani zai tsoro, tune dai lokacin aka san dai kowa yayi bacci, wani karfe 1 ko karfe 2 ka ba da ma mutum ya fito. To sai dai kamar lokacin da na je waccan ɗayan makarantar tasa tana nan, babu wani abu da ya same ta, komai yana tafiya noman, wadda kuma ga wani ban Allah shi ma da na ganshi. Malam zan so in ji a sunanka? Sunana Ahmad Umar. To malam, ya me zaka wani ƙarin bayani zaka yi mana? To ƙarin bayanin da zan yi, kamar yadda kake gani wannan wuri, bisa ga abin da ya gabata tun bayan faruwar shi wannan al'amari,
mutane sun yi ta kokarin kai wannan waje farmaki tun rana ta farko ranar alhamis kenan 20 ga wata na wannan janairu suna kokarin kona wannan wuri kuma iya bakin kokari jami'an tsaro sun yi da aka zo aka turke su don kar wannan lamari ya faru. Kai da abin da ya faru jiya kana nan? Bana nan gaskiya. To kamar da kai dai aka kashe wutar kenan? Babu ni ma aka kashe wutar, kawai dai abin ya faru tsakar dare ne kuma da garin Allah ya waye aka zo aka ga yanayin abin yadda ya faru. An da yi kwalala, jami'an tsaro da 'yan kwana-kwana sun zo sun kawo an kashe wuta, amma iya saman makarantar ne ya kone, ƙasa da bencina da kayayyakin karatu na ɗalibai da sauransu duka yana da lafiya kalau. Iya sama ne kawai ya samu matsala. To ga wani malamin shi ma da na gan shi ma ya zo kallo. Malam zan canja sunanka? Sunana Bashir Ahmad. To kai mazaunin wannan unguwa ne? Mazaunin nan unguwan ne. To ya kuka yi ko kashe wutar nan? To magana ta Allah ni dai bana na aka kashe wutar. Yadda kowa izo yi waye gari iganta, ni ma haka na zo na waye gari na ganta. Sai dai bamu ji daɗin abin da wani al'amarin da ya faru ba. Me yasa? Sabida ba kyauta ba, kuma sabida mamallakin gidan nan ba shine mamallakin makaranta ba. Mamallakin makaranta daban, mamallakin gida daban. Sabida kuma abin da ya faru sai dai addu'ar Allah ya saka musu da alkhairi. Ko ta zalunci an zalunce su. To masu sauraro ba masu bibiyan mu ta shafin mu na sashen Hausa na BBC, kamar yadda kuke gani al'umma ne suke wannan. To ga wani shi ma da malamin da na gan shi, zan so ji a sunanka. To wannan shi yana kaucewa bai san cewa komai. So kamar ana cewa za mu iya shiga ciki, akwai hanyar shiga. Kamar da dai wasu suke fagata mutane ne dai ga sunan kamar da kuke gani ta ko ina suna ta tururuwa suna zuwa don wannan makaranta, wasu suna da yawa suna so su gani. To ga shi nan, to ga nan wajen gashi alamu na yadda gurin yake. To ga ƙasa da mai da suka ambata babu wani abu da ya same shi, sai dai kawai benan ne abin ya shafa, wanda kuma kamar da na ambata dama sai da yi a fashe-fashe na gilasai shi ne aka yi, wanda game da wannan irin gawayyuka ne na katakwaye da suka kone, da kuma kusan babu wani abu da kake ji a wannan waje da yake tashi banda kauri na ainihin wannan gobara. Ga su nan duka ajujuwan suna nan, babu na ƙasa ba abin da ya same su illa dai saman. To can bangaren ma shi ma na biyu na ginin da ke cikin wannan makaranta babu wani abu da ya same shi, ma sai dai duka gashi nan dai da alamu rundunar 'yan sanda da kuma al'ummar gari su ne suka yi kokari suka kashe gobarar da ta faru a daren jiya. Ni Khalifa Shehu Dokaji nake tare da ku daga nan, wadda kuma ga wani bawan Allah shi ma ga wasu shi ma to da dama dai gashi nan dai mutane ke ta shigowa wannan guri suna kashe kwarkwatarsu. To wannan da alama jami'an vigilante ne. To malam zan so in ji a sunanka. To yana ya kaucewa 'yan jarida. To masu sauraro haka dai masu bibiyan mu ta shafinmu na sada zumunta na Facebook na BBC Hausa. Wannan makaranta ita ce makaranta ta biyu baya ga ɗaya makarantar da take mallakin wadda take mallakin wato shi wani malamin da ake zargi da hannu a kisan ita Hanifa Abubakar. To masu duka nan za mu sallama da ku. Ni Khalifa Shehu a madadin Abdulbaki Aliyu Jari da kuma editan mu na sashen Hausa na BBC Ali Tanko, ni Khalifa Shehu Dokaji daga nan Kano nake cewa mu wuni lafiya.